Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ma sauraro daga wannan tasha ta mu mai suna kuma da ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah a cikin wannan shiri namu zamu kawo muku ainihin bayani ne akan amfanin man kurkur a jikin dan Adam. Ko mu ce sirrukan man kurkur a jikin dan Adam. Na farko dai man kurkur yana magance ainihin ciwo wato gyamban ciki. Na farko man kurkur yana maganin ulcer wato gyamban ciki. Na biyu kuma man kurkur yana tsaftace jinin jiki. Na biyu man kurkur yana tsaftace jinin jiki. Na uku kuma man kurkur yana maganin ciwon gabobi. Na uku man kurkur yana maganin ciwon gabobi. Sannan kuma na hudu man kurkur yana cire kurajen fuska ko mu ce yana maganin kurajen fuska wanda ake kira pompous. Na hudu man kurkur yana maganin kurajen fuska wanda ake kira wato pompous. Sannan na biyar man kurkur yana wanke kwakwalwa ya washe ta ta rinka gane abubuwa da rike su. Na biyar man kurkur cikin yadda Allah yana wanke kwakwalwa ya washe ta ta rinka ainihin gane abubuwa da rike su. Na shida kuma man kurkur yana hana matsaloli wato yana magance matsaloli sukan faru da sukan faru ga ainihin iyali ko mu ce ma'aurata wanda suke da al'adar yin tsarin iyali wato family planning. Na shida wato man kurkur yana hana matsalolin da suke faruwa sakamakon yin tsarin iyali. Sannan na bakwai man kurkur yana hana zafin jiki. Na bakwai man kurkur yana hana zafin jiki. Na takwas man kurkur yana gyara gashi. Wato na takwas man kurkur yana gyara gashi na jiki da kuma naka. Sannan kuma na tara man kurkur yana gyara fata sosai musamman lalacewar fuska yana gyara wannan matsala. Na tara man kurkur yana gyara fata sosai musamman lalacewar fuska yana gyara ta sosai. Sannan na goma man kurkur yana wanke ciki. Na goma man kurkur yana wanke ciki. Sannan na sha daya man kurkur yana kashe tsutsar ciki. Na sha daya man kurkur yana kashe tsutsar ciki. Na sha biyu kuma man kurkur yana cire ko magance wato ko maganin tabu. Wato na sha biyu man kurkur yana cire ko maganin yana maganin tabo. Na sha uku man kurkur yana rage tumbi. Na sha uku man kurkur yana rage tumbi. Kuma sauraro wannan shine a tagance dangane da fa'idan man kurkur a jikin dan Adam. Da fatan za a rinka ainihin gwadawa. Allah ya sa mu dace wa salamu ta lafiya sai mun hadu a cikin shirye-shiryen mu na gaba. Mun gode.